Hausa mai kinshi la ilaha illallah ka gani ka gani ba sai ka bar kudi wani
takımdır. Yasak kapı kema, Müzun yönetimine kazanıp halkıysa, Lelo, Müzun, Mütbe, Kema, Kona Kadir'e Muradi. Vallahi billahi onu sen kaba kuruyor bana. Nerede ben de kaçtı ki bak iyi kaba kuruyor. Nerede ben Allah. To hadal tuma hadal lahadi dan Allah ya kai mu dan dawo daga dauran aure. Akwai atuwa nan mu mai a kitan nan. Hadal lahadi dan Allah ya kai mu an dawo daga dauran aure. Za Allah. Ko kada bari cikin kike mu kai ba kudin zamu sani. Wannan ba za ku ji mu ba. Inda mutum ya zama aiki shi aski shi kan nawa da da wanda zai fije ba kidan nan. Dauran aure na mono kuma akwai atuwa nan mono a kidan nan. Ehe. An ga ya daga dauran aure akwai ado. La ilaha illallah kada bara nuzu. Nuzu da bara kake sauri a kake sauri ba bara. Kake sauri ba bara na kake sauri kake sauri. Da ka hina ya ba bara fiki ba ka dubo yan. Dan na ba fiki na kullu ubannan. Dan na ba fiki ba bara fadi ba. Dan na ba fiki ba bara. Dan na ba fiki. Dan na ba fiki ba bara. Dan na ba fiki. Dan na ba fiki. Dan na ba fiki ba bara. Dan na ba fiki. Dan na ba fiki ba bara. Dan na ba. Ko ra ubannan kai. Ya ce ke da take ta kashi ne kamar yasa yasa